Babi na biyu. Zinatu ce tana rakuɓe a ɗan kango da ta saba kwana, kuka take kamar ranta zai fita saboda ciwon da bawan Allah ya kwana biyu yana yi. Yaron ko kuka ya kasa saboda yana cikin wani hali, ga rana ana ta fesawa, kasancewar garin na Katsina akwai tsananin zafi. Nonuwanta sun cika suna ta mata wani irin zogi saboda ya ƙi shan nono sam. Ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi. Kuka take cikin dashewar murya, tana faɗin, bawan Allah me kake so ne? Kada ka tafi ka bari ni ɗaya a duniyar nan. Ya Rabbi, ka ceto min rayuwar ɗana, ka bani ikon cin wannan jarabawa tawa. Wani irin ƙara ta saka tare da ambaton ya ilahi, tare da yin zumbur ta ɗauko ɗanta ta fita da shi, ko gani sosai ba ta yi saboda wani irin tashin hankali. Ba abin da ya faɗo mata a rai sai zuwa wajen mai gadin nan ko ta samu a yi ma ɗanta sutura. Tun da ta fara zuwa ya ba ta abinci, ta mai da wajen gurin zuwanta, tun yana koranta har ya kyale ta yana taimaka mata da ɗan abinci. Tana zuwa bakin gate ɗin ba ƙaƙƙautawa ta fara bugawa kamar za ta yi hauka. Mai gadi yana bayi ya ji wannan bugun gida, gabansa ya soma faɗuwa. Kada fa yarinyar nan ta ja barin aikina. Allah yake ya fito ya mata koran kare don ta mugun bashi haushi yau kam. Zaid ne ya fito daga ɗakinsa cikin ɓacin rai, yana mamaki irin halin mutane a ransa. Ya raya watakila irin masu neman taimakon nan ne matalauta. What fuck? Washin ina ma mai gadi nan ne? Shi fa ya gaji da halin salele mai gadi. Kwanan ya fara lura da irin wannan bugun gidan, amma nawa ya fi na kullum. Ya ja tsaki. Kasancewar bugun ƙara tsananta ya yi, shi fa a rayuwarsa ya tsani talaka. Haka ya taso cike da masifa fal a ransa, ya ga wanda take musu haukar nan. Ya fito ya nufi gate ɗin kenan, sai ga baba mai gadi ya shigo a guje. Zai ya fara masifa, shi dai baba salele hakuri kawai yake bashi. Yana bude kofar ta zube a gurin tare da rusa wani irin kuka. Baba don Allah ka taimake ni, wallahi bawan Allah ne ya rasu, ban sanya zan yi ba. Baba mai gadi ya matso ya amsi yaron tare da ƙara kunnensa a saitin zuciyar bawan Allah. Zinatu, ai ba mutuwa yi ba, doguwar suma ce, miƙo min butar can ki gani. Da sauri ta tashi, duk jikinta na rawa, ta miƙo masa butar, ya ɗan shafa masa ruwa. Zaid shi ko yana tsaye, shi da ya fito don yi ma matar masifa sai ya kasa, kawai ya zuba mata ido cike da tsananin tausayawa. Har zai juya sai ga kamar bai kyauta ba, yana likita su da suka yi rantsuwa akan service to humanity. Sai ya sami kansa da cewa me ke damunsa. Baba salele ya dago da mamaki don bai zata Zaid yana da imani haka ba, kasancewar an sansa da rashin imani, bai da imani ko kaɗan. Da sauri ta ce masa, wallahi ban sani ba, na ga baya amsa nono kuma jikinsa zafi. Me koshi mu gani, ya faɗa. Baba salele da sauri ya miƙa masa yaro. Wannan jaundice ce yake damunsa, sai dai a yi admitted ɗinku a asibiti. Zinatu ta yi saurin zaro idanu tare da faɗin, na shiga uku, wallahi ko naira. Ta dukar da kai tare da wani irin shekakkar kuka. Zai dai yi ka sake cike da tausayi, ya ce, salele bari na baka kuɗin mota, ka nema mata keke napep ku same ni asibitin. Baba ya ce to. Ita ko tana ta godiya, ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Nan da nan ta soke bakinta ta yi gum. Ya ciro 1000 ya ba baba mai gadi, gashi ka nema mata abin hawa sai ku biyo ni a baya. A ransa yana jin ba zai iya ɗaukar talaka a motarsa ba. Baba ya je ya samo mai napep ya mata kwatance inda za su ya biya ya kalle ta. Ya ce, gashi Zinatu, ki rike canjin a hannunki, Allah ba shi lafiya. Ta ce amin. Mai napep ya ja suka wuce har asibitin Turai yar aduwa. Suna isa a raban asibitin suka iske sa tsaye yana jiran su. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai tare da faɗin, ku biyo ni a baya. Ta ƙara saba bawan Allah a bayanta, ta bi bayansa har reception ɗin asibitin. Ya sami mai rubuta kati, ya ce, new patient ce, please a rubuta mata kati ta same ni a ofis. Matar ta amsa da to. Ya ciro kuɗin katin ya biya, ya yi gaba. Ita da Zinatu tana tsaye rungume da ɗanta. Matar ta ce, ya sunanki? Ta ba ta amsa da Zinatu, ta kuma tambayar ta, ke ce ba lafiya?
A'a, yarona ne ba lafiya. Ya tambaye ta ya sunansa, ta ba su amsa da bawan Allah. Matan ta yi kuri tana kallonta. Wannan wani irin suna ne? Abdallah dai ko? Ta ce a'a, sunansa kenan. Matan ta tafe baki ta rattaba sunan ba tare da ta ɗago ba, ta kuma tambayar ta sunan babansa fa. Hankalin Zinatu ya tashi, ta yi shiru. Jin shiru ya yawa ne ya sa matar ta ɗago kanta tare da tambayar ta, baiwar Allah kin yi shiru ko baki ji me nace ba ne? Idan Zinatu ya ci ko da hawaye, ta ce ki bar sunan baban shi don ni ma ban sani ba. 24 TV na alfahari da ku, kada ku manta ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun saka bidiyo ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ƙayatar da ku. Mun gode.